Iliyati. An maida su. Nura Santawa. Abdulrashid Shago Yakuba Nyame. Kaga wani tirjiya wajen Shagon Yakuba. Nura Hassan wannan rawa ba ta maka. Ka duka yawwa. Hey, dan Shago. Shago. Shago Yakuba. Wallahi baya tsoro. Kwata bai tsoro. Wallahi shiga kawai yake. Kaga wannan kawa da Nura Hassan sowa in yawarce ta wallahi shikenan. Yayi Shago. Yawa, ka gani. Nura Hassan. Shago ya kari. Hankali. Gwamina ya faruwa. Kai mugun kamu. Shago Yakuba. Wai. Wallahi wani Shago zai samu kawa. A huta daga wajen buhu. Kai. Gaskiya. Hanyar mai kudar kuce shi. Shago Yakuba ko an kada ka wallahi ka. Hanyar mai kudar kuce shi. Wai Nura Hassan. Ko ka kada ko wata zomo ya ci wuya ya ci gudu. Wai ko wata zomo ya ci gudu wallahi. Oui. Abarka mai yatsu. Armiti ya ce a barka ma yatsu. Shago Yakuba Nura Hassan. Wallahi ka ga Nura Hassan. Shago Yakuba Nura Hassan. Shago Yakuba Nura Hassan. Kowa wasa da zumunci. Kun yi minti biyu na kokowa. Shekaran ku na biyu. Ya mai da abun ma kamar wasa. Ya mai da abun kamar wasa. Di ba gani. Da hannuwa take dai an kama hannuwan juna. Nura Hassan. Wallahi ce kamari. So kai Nura Hassan gobe la samu no. Wai a tukurma wa wannan gidiya ga. Wallahi. Wanda ya zan yi da wannan sababi. Kawa yake nema Shagon Yakubu ya rike hannun dam. Ya ce ba za ka same ta ba. So kai ta wani bo iri kamar yi filabura. Cikin minti 1 da rabi za ku kai hutu. Ya kusa kai su hutu. To amma to sai zama ga. Rashid Shagon Yakuba ya mai. So dai ne za ku je batura. Nura Hassan. Shagon Yakuba. An gama kanu. Wallahi. Shago Yakuba Nura Hassan. Diko di hadi. Nobody. Kai Shago. Uta.
Agora Nura Hassan tan no har mace wasu wallahi ga tan Nura Hassan arbitra ta da su kana da miki biyu na ya kar Nura Hassan ya kuma kama ya ne kama ya same ta ba kusa shago yawa shago kan ba shago kan da Nura Hassan shago kan Nura Hassan shago kan Nura Hassan لا إله إلا الله لا إله إلا الله شاغو يا كار نور حسن شاغو يا كار نور حسن شاغو يا كار نور حسن شاغو هاي شاغو